Alhamdulillah. Kafin wannan ayar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Za ku ga Qur'ani Allah madaukakin sarki cewa da kansa zai kare shi, kuma shi zai tsare shi ya kiyaye shi. Amma sauran littattafan sai aka ɗora kare su da kiyaye su zuwa ga masu littafin, don haka littattafan suka ɓata. Amma kuma Qur'ani da yake Allah shi yayi alƙawarin zai kare kayansa, daga saukarsa zuwa yau shekara 1000 da ɗaruruwa, amma yana nan yadda yake. Saboda haka in ka ɗauki wannan Qur'anin kai rantsuwa, duk wani abu wanda ya halatta a yi rantsuwa da shi shine Allah, siffofinsa, sunayensa, kuma ka haɗa da Qur'ani tunda shi ma zancen Allah ne, ka rantse ka ce wannan Qur'ani shine wanda aka sauko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ka fara. Amma duk littafin da ka ɗauko ba shi ba, in ka rantse, in wani ya ce ƙarya kake yi, ya yi daidai, domin an canja. Tunda Allah cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna bimastuhfizu min kitabillah. Kun ga su aka dorawa alhakin kare littafin su, amma Qur'ani ba dora mana alhakin kare shi. Idan duk musulmi suka ce ba ruwan su ayi yadda aka dama da alqur'ani, za a yi yadda za a yi, kuma abu Qur'anin yadda yake. So wannan yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, cewar Allah shine yace zai tsare kayansa. Kisa duk karambanin da za a yi a cikin Alqur'ani, masu karambani za su gama karambanin su, a gama yayin su yi tafiyar su. Zai zama ina nan da yadda yake. To sai Allah madaukin sarki anan yace wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwali. Wannan ana son a tabbatar da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shine farko ba, amma shine na ƙarshe. Wanda duk suke da wata magana a kansa, to an turo annabawa da manzanni an yi maganganu a kansu. Shi sa nan sai ice haƙiƙa mun aiko da manzanni min qablika kafin zuwanka, fi shiya'il awwalin, cikin al'umomi na farko. Kaga kafin zuwan annabi kenan ai in ko manzanni, shi ya zama cikamakin annabawa, cikamakin manzanni. Kuma anan Allah sai ya amfani da lam, sun ce lamul qasami ce. Duk sanda kaga an kawo lam a Qur'ani, Allah ya yi rantsuwa, to karfafa magana yake yi. Sannan akan hada lam da qad, ita kuma qad tana nufin tahqiq, kamar ka ce wallahi, tabbas haka lamarin yake. An aiko wa waɗanda suka gabaci wannan al'umar, an aika musu da manzanni. Sai Allah ya ce wa ma ya'tihim min rasulin, amma babu wani manzo da zai zo musu daga cikin manzannin Allah, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun dinga yin izgili da shi. Ane masa ba yanzu kai Allah zai turo, a rasa wanda za a turo sai kai, me yasa ba a yi kaza, me yasa ba a yi kaza ba. Sai Allah ya ce kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Shi wannan Qur'anin da kake gani, Allah ya ce haka muke shigar da shi cikin zukatan mujrimai, amma ya shiga sai ya fita. Ba sa tasirantuwa da shi, sannan baya amfana su. Kenan idan mutum ya ga ana karanta masa Qur'ani, ana masa bayanin dokokin Allah cikin Al-Qur'ani, yana yin ko ukula, yana yin burus, to wannan yana nuna ina cikin mujrimai. Watan waɗanda suke kin amfani da karantarwa Al-Qur'ani da gangan da ganganci. Shi sa aka ce kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Ya shiga zuciyarsu ya fita, bai musu amfani ba. La yu'minuna bi, ba sa yin imani da shi. Wa qad khalat sunnatul awwalina. Karshen wannan ayar an ce narko ne. Allah yana cewa to shikenan, sunnar Allah irin wacce yake gudanar da ita a mutanen farko ta riga ta gabata. Watan duk wanda yake karɓar saƙon Allah, to ya jira hukuncin Allah. Sunnatul awwalina abinda ake nufi, ana nufin yadda aka yi musu azaba, yadda aka hallaka su. Sunna a nan gurin tana nufin al'ada. Akan ce sunna ana nufin hanya, akan ce sunna ana nufin al'ada.
akan ce sunna ana nufin sunna wacce muka sani, sunnar annabi. Wani lokacin akan ce sunna ana nufin aqida, akan ce sunna ana nufin manhaji, duk sunna tana daukan. Kuma lokacin akan ce sunna ana nufin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya danganta da inda kalmar ta zo ko lafazin ya zo da kuma yadda siyakin maganar izo. To nan a ayar gaba Allah zai mana bayanin mutanen da suke da taurin kai, wanda duk abin da za a gaya musu ko a nuna musu sai sun ce su ba su yadda ba. Sai ce walau fatahna alaihim baban minas sama'i. Waɗanda suka ƙaryata Qur'ani ko suka ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da za mu buɗe musu wata ƙofa daga sama, kawai su ga an fare sama, an zare wata sakata ko an sa wani mabuɗi an buɗe an wangale sama, su ga wannan ƙofa ta nan, wannan ƙofa ta nan, a ce kun ga wannan ƙofar sama ce. Fa zallu fihi ya'rujun, akwai ba su dama su dinga kama tsani ko su kama iska dab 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 su hau sama, su je su gano abin da yake sama su sakko. Kun ga dai ai magana ta kare ko? A baka wannan damar. Laqalu inna ma sukkirat absaruna, wallahi da sun ce kawai mu ai an rudar da ganin mu ne, kawai da ganin mu akai, kawai an mana rufa'ida ne, ba mu ne muka hawo sama ba. Bal nahnu qaumun mashhurun, sai kai da Allah tsafi akai mana. Ya za a ce mutum ya kama matattakala dab ya kama sama? Aka ce da za a yi musu hakan ba za su yi imani ba. Wannan yana nuna an musu hukuncin za su mutu a yadda suke. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan. Inda ana magana ne da waɗanda ake son su gane ƙudurar Allah, su gane ikon Allah, su yadda akwai Allah, kuma su yadda shi za a bautawa, kuma su yadda yana da ikon ya aiko wanda yake so, kuma yana da ikon ya saukar da littafi. Ya saukar da littafin, ya turo manzo. Sai anan sai Allah yake nuna mana abinda ake cewa da shi zawahirus sama. Akwai zawahirul ard, akwai kuma zawahirul fada. Abinda yake sama wanda zaka iya daga idanka ka gani, sai Allah ya kawo mana cewa shine yi wannan aikin. Yace wa laqad ja'alna fis sama'i